6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran barka da asuba. To gwamnatin tarayya ta kai karar likitoci masu neman kwarewa da ke yajin aikin sai baba ta gani. Mai ɗakin wani tsohon kansila tare da jaririnta sun kubuta daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara. Gwamna Wike ya musanta rahotannin da ke cewa akwai rashin jituwa tsakanin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondas. Da ketare kuwa wani ɗan ƙaramin yaro ya harbe mahaifiyarsa lahira a lokacin da take tsaka da halarta wani taro ta manhajar Zoom a ƙasar Amurka. Isaro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya yau take Asabar 5 ga watan Muharram shekara 1443 bayan hijira ta fiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara 14 kenan ga watan Agusta na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta kai karar kungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa gaban kotun ma'aikata ta ƙasa a sakamakon yajin aikin sai baba ta gani da 'ya'yan kungiyar suke ci gaba da yi a halin yanzu. Ministan kwadago Chris Ngige, wanda ya tabbatar da ɗaukar matakin ta cikin wata sanarwa da ya fitar jiya, ya zargi likitocin da yin abin da ya wuce makaɗi da rawa. Yana mai cewa gwamnati ta warware mafi yawa daga cikin abubuwan da suka bukata, amma sun ki janye yajin aikin. Likitocin sun fara yajin aikin ne a ranar 1 ga watan Agusta sakamakon makalewar wasu haƙoƙinsu a hannun gwamnatin tarayya. Kazalika ita ma majalisar wakilai ta gaza shawo kan ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a zaman da suka yi ranar Talatar da ta gabata. To a nan kuma yanzu haka gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane sama da 200 bayan barkewar cutar amai da gudawa. Waɗanda suka mutu na daga cikin adadin alƙalaman mutane 6,466 da suka kamu da cutar a jihar nan, kamar kuma daga ciki an sallami mutane 5,970. Gwamnatin jihar Kano ta ce cutar ta amai da gudawa ta yaɗo zuwa ɗaukacin ƙananan hukumominta 44, kuma yanzu haka ta yi ƙamari a ƙananan hukumomi 13 da ke jihar nan. Yayin da cutar ta kwalara ke ci gaba ta'azzara a cikin birnin Kano, wakilin mu Nura Haruna Mudi a rahoton mu na musamman a wannan mako da ya haɗa mana yayin nazari akan guraren da cutar ta fi shafar al'umma tare da buƙatar da ke akwai wajen daƙile yaduwar ta. Ga Hafsat Rabi Abubakar da ci gaban rahoton nasa. Zuri'ar Alhaji Ilyasu Ma'azu da ke zaune a unguwar Kwakwatu ta karamar hukumar Gwarza a nan Kano har yanzu ba su kammala murmurewa da raɗaɗin yankan ƙaunar da annobar kwarara ta musu ba, wadda ta yi sanadin mutuwar Yahya Ilyasu a wata ranar Litinin 2 ga watan Agustan da muke ciki. Yaya ya kasance magidanci mai 'ya'ya 14 da mata 3, wanda 2 daga cikinsu ke ɗauke da juna 2. Har ila yau yana da ƙanne guda 22 da kuma iyaye waɗanda kafin rasuwarsa shine yake ɗawainiya da al'amuransu na yau da kullum. Ya mutu cikin abin da bai wuce awanni 6 ba sanadiyar kamuwa da cutar amai da gudawa, kamar yadda mahaifinsa da ke cikin jimami ya tabbatar wa Arewa Rediyo. A can asibitin wannan babban asibiti na Gwarzo, a nan Allah ya karbe shi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce ta kaddara in Allah ya saukowa ba abin da zai sai dai rike ta da hannu biyu. Annobar ta yi karfi da yawa. Mahaifina ya mutu, mahaifiyata ya mutu. Ban taba ganin tashi hankali irin wannan ba. A ce dai ɗanka kuna magana da shi misalin zuwa awa 6 Allah ya karbe shi. Ba wani abu, kawai annoba ta zo, ba wani ma kai Allah ya kiyaye dai kawai. Wannan ɗaya ne daga cikin yawan mace-macen da aka samu a jihar Kano sakamakon barkewar cutar kwalarar. Dr. Bashir Bello daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ya ce mutane 202 suka rasa rayukansu a watanni 5 tsakanin watan Maris zuwa Agusta na shekarar bana, inda ya kara da cewa an shawo kan cutar wadda ta fantsama zuwa sassa daban-daban, amma yanzu haka ƙananan hukumomi guda 13 ne kawai ke fama da annobar ta kwalara. Domin yaƙi da yaduwar cutar, gwamnatin jihar Kano ta samar da keɓantattun gurare domin killace mutane a inda ta kamari, sannan kuma ta samar da tsarin sanya idanu da bibiya tare da ikirarin samar da magunguna na miliyoyin naira kyauta ga masu cutar ta kwalara. Sai dai yayin da ake kula da masu fama da cutar kyauta a cibiyar killacewa ta asibitin Zana da ke ƙwaryar birnin Kano, al'amarin ya sha bamban a yankunan karkara, kamar yadda wakilinmu ya kai ziyara manyan asibitocin ƙananan hukumomin Gwarza da Bebeji, inda masu jinyar 'yan uwansu ke bayyana damuwa da rashin samun ƙarin ruwa da magunguna kyauta.
sakamakon lalura da ya samu ta ibtila'in kwalara amai da guda. Ya sha ruwa kimanin guda 78. Babu wani tallafi da muka samu. Alal akalla gaskiya mun lissafa bayan da su wasu an kashe kuɗi na ruwa kawai da magunguna kimanin wajen 55,000. Babban asibitin bebeji leda 12 da aka sa mata. Mun sai wani a waje mun sai wani a ciki. Ni yaro na ne kwada. To maganan magani gaskiyar lamari sai dai mu saya. Kan a zo nan ma a hanya ma zuwa har su manta 3. Nan ban san iya wanda suka kara ba ko ba gaskiya ba. Magani kyauta ake ba ku? Kyauta? Ina. Da aka tuntuɓe shi, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, ya nanata cewa an samar da magunguna kyauta ga masu fama da cutar, sannan ya yi alkawarin cewa ma'aikatar za ta aike da tawagar ta karamar hukumar Gwarzo da sauran yankunan da al'amarin ya shafa. Idan an samu kullar wata larura ba ma ta kwalara ba ko ma ta menene, akan turo da sako daga asibitin da aka gani ko kwamitin da aka gani a turo zuwa lokacin gama za a turo zuwa jiha. Idan an turo da cikakken bayani za mu tura tim daga jiha su je har community din su duba. Akwai magunguna wanda ake samarwa asibitoci wanda za a yi wa su marasa lafiya magani kyauta, kuma kamar yadda na faɗa gwamnatin jihar Kano ta yi rawar gani kwarai da gaske domin ta zuba makudan miliyoyin kuɗi an sayar da magunguna an kai. Idan akwai inda aka samu ɗan kuskure ko ɗan korafi a shirye ma'aikatar lafiya take da ta je ta duba ta ga cewa an samar da abin da ya kamata a samar. Wani ƙwararren likita kuma tsohon shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Kano, Farfesa Aminu Muhammad, ya gargaɗi mutane da su kiyaye irin abinci da ruwan sha da suke amfani da su. Rashin lafiya ce mai ba da fargaba, saboda zaka ji an ce mutum ya kamu kafin 'yan awanni kaɗan in aka yi rashin sa'a sai ka ji cewa an rasa mutum. Da an ga alamun wannan damuwa to a tabbatar cewa an je asibiti. Duk mutum ɗaya da ya kamu zai iya zuwa ba tare da shi ya samu wannan rashin lafiyan ba ya sa wa mutane da yawa. Har ila yau ya yi kira ga al'umma su guji zuwa dubiyar masu fama da cutar ta kwalara inda aka killace su, sannan kuma a kula sosai lokacin yin tafiye-tafiye kasancewar cutar ta mamaye wasu makwabtan jihohi. A gaida Hafsa Rabiu Abubakar da fassarar rahotonmu wanda Nura Haruna Mudi ya haɗa mana. A nan kuma a jiya ne gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da ofishin mai ɗakin gwamna wanda aka kafa a wani bangare da ke cikin ginin fadar gwamnatin jiha. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Abba Anwar ya fitar, ya ambato gwamna Ganduje a wurin kaddamar da ofishin ajiya, yana cewa ofishin na matan Kano ne da mai ɗakin sa Farfesa Hafsa Abdullahi Ganduje wanda taka rawa muhimmiyar rawa a naɗin kansiloli da sanya mata cikin harkokin mulki. Ya ci gaba da cewa gwamnatinsa ta samar da ofishin ne domin karfafawa mata gwiwa ta wannan bangaren, yana mai cewa zai ci gaba da bata goyon baya da ake bukata domin inganta rayuwar mata a jihar nan. To daga nan kanan bara mu tsallaka can Zamfara inda mai ɗakin tsohon kansilan mazaɓar tudun wada da ke cikin ƙaramar hukumar Gusau a jihar ta Zamfara Babangida Haruna tare da jaririn ta ɗan watanni 8 a duniya suka samu nasarar kubuta daga hannun masu garkuwa da mutane bayan sun shafe tsawon kwanaki 2 a hannunsu. Tsohon kansilan ya tabbatar da sakin mai ɗakin nasa ne a shafinsa na Facebook da yammacin jiya, sai dai ko bai yi bayanin cewa ko an biya kuɗin fansa ba. Da yammacin ranar Laraba ne 'yan bindiga dauke da muggan makamai suka afkawa gidan tsohon kansilan tare da harbin sa aka faɗa kafin daga bisani sai awon gaba da iyalin nasa. Rundunar 'yan sandan jihar Oshun ta sallami jami'in ɗan sandan nan mai suna Sajin Adamu Garba wanda ya harbe wani ɗan acaba da yammacin ranar Talata 27 ga watan Yulin da ya gabata. Mai magana da yawon rundunar Yemisi Opalola a cikin wata sanarwa da ta raba manema labarai a ranar Juma'a ta ce korar da aka yi wa jami'in ɗin sandan ayyuta ne bisa gaskiya da adalci bayan tuhumar da aka masa ta tabbatar da cewa yana da laifi kamar yadda ka'idojin aiki da lalabtarwa na aikin ɗin sanda ya tanada. Bugu da ƙari ta ce an aiki da rahoton binciken da aka yi zuwa shirkwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja domin ɗaukar matakin da ya dace akan tsohon jami'in ɗan sandan don zama izina ga waɗanda ake samu da karya doka. To a ɓangaren siyasa kuma gwamnan jihar Rivers Yinsa Muke ya bayyana cewa ba shi da wata matsala ta ƙashin kai tsakaninsa da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondas, inda ya bayyana cewa babban abin da ya fi damunsa shine kubutar da PDP daga rushewa. Gwamna Wike ya bayyana haka ne lokacin da aka yi wata hira da shi a gidan talabijin a Fatakwal, ya kuma yi gargaɗin cewa ya kamata PDP ta yi taka tsantsan da wakilan jam'iyyar APC waɗanda ya zarga da yawa jam'iyyar bita da kulli.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan bulaguro na makonni 2 da yi a ƙasar Birtaniya. Jirgin shugaban ƙasa ya taɓa ƙasa a sashen saukan jiragen fadar shugaban ƙasa a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da misalin karfe 6:15 na yammacin jiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bulaguro ne domin halartar taron bunƙasa fannin ilimi na duniya da kuma ganin likitansa. A lokacin zamansa a Birtaniya ya karɓi bakuncin wasu daga cikin manyan mutane daban-daban ciki har da Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson, wanda ya bada tabbacin cewa Birtaniya za ta ƙara taimakawa Najeriya a yakin da take yi da ta'addanci. To karfe 6 har da mintuna 10 karamar hukumar Gwarzo da Bagwai dukkanin sanan jihar Kano 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Assalamu alaikum mata, a fito a yi gangami, a buɗe ƙofa lokaci yayi. Da za mu mallaki katin zaɓenmu, mu yi wa kanmu ƙiyamar laili, mu ci gaba da gina rayuwarmu da ta 'ya'yanmu. Katin zaɓenmu shine ƙuri'armu, ƙuri'armu kuwa 'yancinmu. Mu fito mata, mu yi dafifi domin mu mallaki katin zaɓe. Zai taimake mu da abubuwa da dama na rayuwarmu. A ko ina kike, za ki iya mallakar katin zaɓenki ko yin rijista ta intanet ko ta wayar hannu. Maza mu hanzarta mata domin mu gudu tare mu tsira tare wajen mallakar katin zaɓenmu. Wannan sanarwa ce daga ma'aikatar mata da walwalar jama'a ta jihar Kano ƙarƙashin Dr. Zara'u Muhammad Umar, jakadiyar alheri, aminiyar mata. Hajiya ku da ku karko. To barkanmu da dawowa daga sashin talla kuma labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Uku ku aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 090 87 126715. Tumadalla da ƙetare farawa daga nahiyar Afirka an dakatar da sanar da sakamakon zaɓe a hukumar zaɓe ta ƙasar Zambia na wani ɗan lokaci bayan da wasu wakilan jam'iyyu suka soke hukumar kan ƙoƙarin ayyana wasu sakamako da ba a tantance ba. Kafar yada labarai ta BBC ta rawaito cewa wakilan jam'iyyar sun fita zauren tattara sakamakon zaɓen a jiya domin ganawa da jami'an hukumar zaɓe ta ƙasar. A ranar Alhamis ne 'yan Zambia suka kaɗa ƙuri'unsu domin zaɓen sabon shugaba tsakanin shugaba mai ci Edgar Lungu da babban abokin hamayyarsa Haikande Hichilema. A sauran sassan duniya kuwa 'yan sanda a jihar Florida kasar Amurka sun tabbatar da mutuwar wata mata da yaron ta ya harbe lokacin da take tsaka da halartar wani taro ta hanyar amfani da manhajar Zoom. Matar da aka kashe mai suna Shamaya Lynn, 'yar shekara 21, tana halartar taron wanda ya shafi aikin da take gudanarwa a lokacin da abokan aikinta suka ji karar harbin bindiga tare da ganin ta faɗi ba tare da ko motsawa ba, wanda hakan yasa suka yi gaggawan tuntuɓar 'yan sanda. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar ranar Juma'a, ta ce bincike ya nuna cewa wani ɗan ƙaramin yaro ne ya harbi matar a kai bayan da ya samu wata bindiga a cikin gidan. 'Yan sandan sun kuma bayyana cewa bindigar mallakar mahaifin yaran matan ne guda biyu. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To babban bankin kasar nan ya ce yana tsammanin hawar farashin kayayyaki zai ragu da kimanin lamba 1 a shekara mai zuwa. Daraktan sashen kuɗi na babban bankin Dr. Hassan Mahmud ne ya bayyana haka ranar Juma'a wani taron hangen nesa game da tattalin arzikin ƙasa zai kasance a shekara mai zuwa, wanda gwanar kai tsaye ta hanyar allon gani gaka. An dan samu raguwar hawar farashin kaya daga kaso 17.93 bisa ɗari a cikin watan Mayu zuwa kaso 17.75 a watan Yuni, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana. Za ku saurari labarin wasanni. Bayan kwashe tsawon shekaru 74 da barin gasar Premier ta kasar Ingila, kungiyar kwallon kafa ta Brentford ta hau saman teburi a wasan da ta doke Arsenal da ci biyu da nema a daren Juma'a a wasan Najiya da kungiyar ta yi tun bayan shekarar 1947
dan wasa Sergi Canos ya saka Brentford a gaba a minti na 24 kafin daga bisani shi ma Norgard ya zira kwallo ta biyu a minti na 73 wanda hakan ya ba su damar hawa saman teburin. Kungiyar Brentford za ta yi fatan ci gaba da samun wannan nasara yayin da za ta ziyarci Crystal Palace a ƙarshen mako mai zuwa, yayin da Arsenal za ta karbi bakoncin kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gidanta. Sai kuma hasashen masana yanayi. To da ranar yau karamar hukumar Bebeja nan jihar Kano da Jasacen Filato da Kaduna da Yola can Adamawa za su kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 12 zuwa 28. A kudancin Najeriya ko Kalaba can jihar Cross River da Enugu zai kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 28. Birnin Akura can jihar Ondo zai kasance ne cikin ruwan sama kamanin Celsius na 25. Idan muka bar gida Najeriya birnin Nairobi a can kasar Kenya zai kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 20, yayin da Bamako a can Mali zai kasance ne cikin takewar rana kamanin Celsius na 28. Musaro ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewa gwamnati ta kai karar likitoci masu neman kwarewa da ke yajin aikin sai baba ta gani. Mai ɗakin wani tsohon kansila tare da jaririnta sun kubuta daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara. Gwamna Wike ya musanta rahotannin da ke cewa akwai rashin jituwa tsakaninsa da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus. Daga ƙetare kuwa wani ɗan ƙaramin yaro ya harbe mahaifiyarsa har lahira a lokacin da ke tsaka da halartar wani taro a manhajar Zoom a ƙasar Amurka. Yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami. Yau da gobe mai karar da sabulun wanzami, kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar daga ita sai Lahadi. Fidelia Gunce ce ta hidimar tsara labaran kamar da aka ji mai sauraro. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Kasance da Arewa Radio domin samun ingantattun labarai.